الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين يوم أعتبر ya zama 22 ga watan goma shekara ta 2016 20 kuma ga al-muharram hijira na 1438 muna cikin suratu yusufa a aya ta 17 kamar yadda malam aminu abdulmumin inda ya karanta bayan sun ta yi sun ɗau bawan Allah ɗan uwansu annabin Allah waliyin Allah sadauki sun jefa shi cikin rijiya sun dawo kuma suna kuka irin ta ƙarya da makirci cikin duhun isha'i to me suke faɗa ma dattijon arziki kadu suka ce ya abana ya mahaifinmu in na kaga taron mu nan zahamna mun tafi wani wuri ne cikin daji na tafi kuma na tsere muna cewa wanda ya na daya shine da kaza wa tarakna yusufa mun bar yusufa inda mata'ina wajen rigunan mu da kayan mu to gudun namu yayi tsawo kafin mu tawo ba kala wuzi'u karan daji ta cinye shi amma an tabi mu'minin da mun san dai ba za ka yarda da maganar mu ba amma an da baka zama bi mu'minin ne amincewa da na ga maganar mu ba wala kuna koda ma mun kasance sadiki na masu gaskiya ne balle ma kazibi ne su وجاءوا على قميصه بدم قبض قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون wanda suka zo da wata alama wanda zai nuna kamar su farare ne kuma bakake ne waja'u suka taho ala bisa kamisi rigan dattijo bidamin da wani irin jini ya zuban jini kadibin Allah ce na ƙarya ba tarat dattijon arziki ya kuma ya ce bal da aka bar wannan magana sawwalan lakum anfusukum kawunan ku ne da rayukan ku ne rana muku wannan al'amari fa sabarun juriya jamilu shi yafi kyau tsakanin nan wallahu al-musta'an shine mai agazawa alama ta tukuna duk abin da kuke sukantawa wannan magana dai ya kare mai da mai dai an dauke da musa وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروا بضاعة والله عليم بما يعملون. an jefa annabin Allah cikin rijiyar da ba kowa cikin tsakiyar daji kaga mai ceto kadai zai cece shi waja'at sayyaratun kan sunan moto sai zo ta ce sayyaratun matafiya duk moto mai tafiya ce an ka kanta a tsaye ko a tsakiyar hanya ba haka mai gidan ya so ba waja'at sayyaratun sai ga matafiya sun taho fa arsalu sai suka aika kaji qur'ani sai ce waridahu wanda zai je tusko masu ya ɗebo musu ruwa shine waridahu shi ko wanda zai ɗebo ruwa da ya je ba adara sai ya jefa dalwa gugarsa bokitinsa dalwa bokitinsa yusuf kuwa da ganin bokiti na ɗiba ruwa ya bari sai ya riƙe shi mai jan ruwa ya ɗauka ruwa yake ja ya ga ruwa ta cika ashe babban mutum zai ɗauko babban mutum na fitowa kana mai ɗiba ruwa ce ya bushara ya farin ciki na haza gulamun ga wani yaro nan kaga ni kira bai san shi ba haza gulamun shi yasa ma mu yi mun wata biyu ga wani yaro nan ai bai san inda yaron yake ba to daga ganin yaron fa wa asarko sai oi ya mai da shi ne bi ba an ya zamo yaji sai yasa ce bi ba atan ya mai da shi yaji ya mai da shi dollars
wallahu Allah alimu mai yawan sani bima ya amalu na duk abin da suke aikatawa game da bawarsa shi ya san karshen abin وجروا بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. تشك بكر kaji qur'ani tsohon larabcin ji sama'ila idris wa sharahu sai suka sai da shi wa sharahu ba suka sai ba qur'ani kala zina sharahu balalata nan da yazo sai ce wa sharahu abi ma'ana bai a sun sai da shi wa sharahu suka sai da shi kuma bi kamani da wani dan dukiya baksin wala kantacce kaskantacce darahima dan tarare ma'adudatin abin kirdigewa da wannan yan sanda suke amfani idan kayan 100 ne mutum ya zo ya sayi shi 30,000 sai sa shi a cikin keji sun san barawo ai barawo amma kayan 100 ne sai ya sayi shi 80,000 sha da kusan kayan sata ba ka dai ne mai bai kuma ka dan aje mana kudin da za mu samu ruwa da mutum sun san barawo amma kayan 100 ka sai 100 da barawo ne ke wannan waya ce ta 100 ka sai da 10,000 a to me sunan ga barawo ne sai daga nan Qur'an da zai maka sun sai da shi game da wani kudi baksin koma baya da rahim ma'aduda kuma wajen sayarwa ma Qur'an ya siffanta maka ajabtin din wa kana kadance fihi wajen sai da shi da an ce musu ma kai na ko samu wannan yaro wato wala su Qur'an wa kana sun kasance wajen sai da shi min az-zamidina suna masu gudu suna juyawa da baya suna sayarwa suna lekawa da an ce kai wannan yaro na ko samu shi anan za su bar shi to ya mulki وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. shi ɗayansa in ya mutunta ka ka mutuntu in ya wadakanta ka ka wadakanta maimakon a ɗauki annabi a kai shi gidan su malam aminu wanda ba ko kwabo ya je ya tabbas kare ko ya rika raka shi lambu ya ce yawa mun samu mai zuwa lambu yanzu Allah ne ya tashi sai kai shi gidan shugaban kasa ko gidan minista ko ya leburancin gida kake wannan yana ya gidan minista wannan kuma yana gidan dan kodogo mai zikar ai kaga ba dai bane abincin da za a bari na baki kare ya yi daga kaci ba in suka rage ga jara kan ka ga kai mulmul to balle aka ce minista ne ya saye shi ya yi daidai da sai malam ma'azumi agogo wahala da rai wa qala alladhi ishtara qur'an wanda ya saye shi min misra a birnin misra sai ya ce limra'ati ga matarsa ya ce wannan yaro ba akrimi masawa ki mutunta zaman shi wannan yaro ba yaron banza bane babban mutum a ta kusa yake an amfana wannan zai amfane mu ni na gari ma da zaki yadda auren ta ki mu dauke shi mu rike shi waladan wani dan mu ne kawai da sauran magana ma a bautar da shi bata taso ba wannan kariya sai Allah wai bai ce musulmai Allah shi ne wa kadhalika Allah ya ce haka ne makanna muka ba da matsayi muka darjanta li Yusuf fil ardi akan kasa Allah ya ce kuma walinu addimahu muka daura sanar da shi min ta'wil al hadith duk abin da ka gani na farjin ka zo ka ba labari zai yi maganar sa ba wallahu al galibin shine da galba galibin shine da rinjaye ala amrihi bisa al'amarin sa inda ya ce ga yadda za a yi to ga bai tura mai walakin aktharan nas amma kashi 9.1 na duniya la ya'lamuna ba sa sanin Allah la ya'lamuna ba sa sanin Allah kaga yan uwa su a can sun san Yusuf ya mutu sun kuma yakini suna tabbas ka jefa kwa rijiya ma ba na gari ba na daji ma wanda
ba a zuwa ɗibi ruwa ai kaga ya mutu kawai saboda haka in tsohon ma yana yi sai kai ta yi tabtamu tazkuru yusufa hatta ta kuna harana au ta kuna wane ne kaje ta ka karaka kai ta kukan amma dai yusufu kan su a ilimin su kenan ya mutu maganar labarin yusufu ma ka daina yi shi ko yace a inni a'lamu min allahi ma la ta'lamu yace ina da wani ilimi wanda nake sani ko ba ku sani ba annabin Allah ne ya san Yusuf nan sai ya kai gashi dalilin a kawo nan wanda ba ka son nan ya tafi shi kuma yana so ya tafi to wanda kake so ya tafi shi zai daga wanda kake so kar ya daga kake so ya daga ba zai daga ba shine Yusuf tura Yusuf ke karantarwa shine yake koya mana amfanin kawo sura kenan ba kana ana magana history ne kawai yi kaza to a'a ka gane ne da ni da kai da shi da ke da wa yadda shi yake so ya yi shi zai to sai ya mu walamma balagha ashuddahu atayna hukman wa ilma wa dhalika najzil muhsinin walamma yayin da balaga yusufu kenan yusufu ya kai ashuddahu kwari nai ya kai mutum zai iya gaddama akan kare haƙƙin abin da Allah ya dora masa Allah ya ce ya taina hukuman ai can ya riga ya wa auhayna ilai ya masa wahayi yace da ya kai wannan karfin ataina hukuman sai muka ba shi hukunci wancan wahayi an masa da cewa ka gane sai na ka kai inda nake so zaka ba su labarin jefa ka a rijiya nan kuma da ya kai zaka ce mun ba shi hukunci kamar mu hukunci da aka ba mu Qur'ani in ka gama da wani littafi mun zalunci kanmu ne kawai duk littafin da muka rike ba alqur'ani ba wannan mu muka zalunci kanmu da kanmu muka nemo cuta muka tsaro wa ayyuka da zai tsara wa barakata fil huda in ka ga mutum da wani littafi to ba alqur'ani ba ya je ya sayo bata da kansa dabi saboda haka sai ce sai muka ba shi hukuma bayan hukuncin ba ce wa ilma ga hukunci ga ilimin sanin hukunci sai Allah ya ce daga Yusuf ya kare Allah ya ce wa kazalika najzil muslimin duk wanda ya kade ta mu ma haka zamu masa ashe in ka kade ta shi to zai kare ka daga dukkan sharrin mai sharri shine Yusuf take karantarwa wa kazalika najzil muhsinina al-muhsinina al-muwahhidina masu kade ta Allah in sun kade ta Allah to Allah ce zan kare su kamar da na kare Yusuf to ya moti waradatu allati huwa fi baytiha an nafsihi wa ghallaqat al-abwab ahir wa qala da'ayta lak mujede qala ma'adha Allah ba na zauna innahu rabbi ahsana mathwaya daya innahu la yuflihu adh-dhalimun sannan ana zaune sai ga bakin kare a gidan da rana tsaka sai ga bakin kare idan su kakar bakin kare dama maluma sun ce da kaga bakin kare ka ce inna lillahi wa inna ilaihi shaidan ki qur'ani da yazo ta ce warawadat sai ta tizga masa sai ta neme shi ya lalata da ita allati wacce kuwa shi Yusuf bi baita a dakin ta take matar prime minister annabci da ka to ya aka yi ita ce da kanta ma in ji Allah wa gallaqatil abwaba ka ji ba ko ban ta kan ce wa gallaqatil baba ko ban ba guda dai bane al abwaba kofofi ai gidan manya ba kofa ɗaya bane kai ne kake da kofa ɗaya can bayan ma kai katanga wai kar barawo ya hau in an koro kai na zaka bi ga ka gurgu baka da kofa ta baya amma gidan manya duk inda ka bude kofa duk inda ka bude kana buga sun fita da can an barka da gila kaji qur'ani kai naka guda ɗaya ne kawai lafiya sai fito baka da kofar fita maka ai talauci bai yi ba mutum abokin gaban nan a danke kana da gida can kofa ne dukkin na can kofa ne
sama makofa ne akwai inda za ka gangaro kaga wasu mala'iku su 10 da alkofar gida ta nan ba sai ka fita a banka ba ka dauki hajjiya ko yi waje can duk abin da ke cikin gidan ba komai ne wurin a za ce ai sai ka fi London da safe ta same ku a bakin masallaci a zaune kuma a Najeriya to ya fi ai amma kofa daya a balai baka ji fakara ba an yi magana da fakara za a sa ta a cikin akulki ta ce akwai kofa ta ce hauka manya su yi magana da fakara kaji yace wa dallaqatil labwaba sai ta kulla Qur'ani ke baka labari wa qalat sai ta ce haitana na shirya dun kai kofofi kan ba kowa kada Yusuf yace ma'azallah kaji ma'azallah masdar na kiyayewa tsari Allah shi tsari kula da karatu innahu shi hudin a'idun ila Allah inna Allah rabbi shine ubangiji na a hasana shi ya kyautata masa waya mazauni na anan ubangijin da ya mutunta ni anan kuma in zo in yi zina anan yace haka na ta ba ci kaji masara ta daya maluma suka ce kuma innahu shi mai gidan ogam wanda ya kawo shi suka ce rabbi shi ya tarbiyantar da ni a hasana shi ya kyautata masa waya zama na anan innahu yadda sha'anin yake la yuflihu zalimuna azzalimai ba su taba cin nasara sai wanda ka dauka mu defo wala qad hammat bi wa amma biha lawla ya mujede kadhalika lirabbi ba'alahu awal fa'sha haka nake son innahu min ibadina al-mukhlasin ta iya abinda za ta yi kaf ta ga ba zai yiwu ba ta ce to a dan bace wala qad haqiqa hamad bi taniyan buki shi Yusuf ba Muhammad ya shi ma ya niyan ya dake ta duk a tafi kawai a fata kayan dakin ma Yusuf laula ba domin an ra'a burhana rabbi Allah ya sanar shi mai hujja baya fada wanda ke kan tudu baya wanda ke kasa lalace ce mutum ne ya dauko daron zuma wani ya dauko bola ya ce muka kai kana da Qur'ani mai hada ka fada in bai gane ba ta suka ce a sauka lafiya me na fada Allah ya tada shi da ashifarsa laula an ra'a ba don ya ga burhana hujjan ubangijinsa da ya sanar da shi ba kazalika Allah ya ce haka ne ma ba wai Yusuf kadai ba linatrif haka muke zamo muke kawarwa an Yusuf asu abu muna abu duk wanda ya tsare mutu haka za mu kauda shi gaban mummunan abu shi yasa kazalika linatrif an su'a duk mu daura kauda shi ga mummunan abu zina wal fasha inda alfasha inna shi Yusuf min ibadina kula da karatu min ibadina yana daga cikin bayin mu da yazo zace al-mukhlasina wanda muka tsare bai yi kisra ba al-mukhlasina sai ka ji masu karatun wanda muka tace shi yana daga cikin wanda muka tace da ya ce mukhlisina wannan daban kai ne kake kokarin ibada ka kare kanka wannan kuma al-mukhlasina da ya ma lamu fata yace haka muka tsare kayan mu kada wani ya sa واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم واستبقا suka yi tsere zuwa babban kofa nan da ya zo nan sai ce alibaba wanda daga shi shine duk kofa da za ka fita shi na kokarin ya gudu ta kuma tana kokarin ta riko shi Allah ce wa qaddat takiti kamisa huri gansa min duburin ta baya bayani sai alqur'ani ƙarya sai littattafa suna banga da kofa kuwa da madan test lady da yaron gidanta wa alfa ya sai suka ki sayyada agoga oga
ladal babi kaji lada kisra zai biyo ladal babi nan ga kofa kafin a ce komi shi ne ya ji ana buruntu kada sai ta ce ba ita ce azalima ba wai ma da ta zo hukunci take tambaya ma jaza'u meye sakamakon punishment wadda arada ya nufi bi ahalika mataka su an da zina da munan abu meye sakamako tunda ta tambayi sakamako sai ta jira amsa daga mai gida ta ji amsa bai ba ta illa an jira kawai a rashin sashi kurkuku illa an jira dole sashi cikin kurkuku in kuma zai samu kurkuku ba au azabun ko azaba aliyu mai radadi shi wannan abu ya roƙa shi wannan bayani dole roƙa shi na asa ta samu kin ce me ya sakamako kin kuma ba da an san yadda za a masa kaga wani shi ma an karar da mu a mata ne kana da yaron gida ba kwazo matan su ce to ni ba na ga yaron ka na mun wani kallo kai kuma suka ce ba kai da bai a kira shege kira yaron ka ji bayani amma kai tun da kai ga kanan ka fito daga yamma da jigawa ga ka dogo ba sai ka kama fada kawai ce to wallahi ne bai da mana ka iska ne ko dai ita ce yar iska shine qur'ani ya kawai maka ya kawo maka sai ka kira kai dan tani me ya hada ka da lare ce ni ne ba zan fada ba kan in fada min sai ka ji labari shi yasa qur'ani ya karantar da kai wannan ayi amma in namiji aka ce a zai aikata to shi qur'ani da yazo kuma su ne nuna sheku a farkon dai kuma sai ce azzaliya wurin al'aura wa saruku aka kira ka san kama ba a ce sata al'aura ce wa saruku amin ka ji ba kano ya bi ne mai kani ganin bayan kan ajihu ne daga nan dai aka samu aka yi karatun ba ka gane nan na tsaya shi yasa qur'ani ya gwada maka cewa sai ka bincika dantani yaya aka yi ni fa na yadda da kai alalla shi ko kwana nawa ne har ya baka zance zaka tsara ko ni baka yadda da ni ba kenan ko ba yadda da ke mana yarisa wato ni ba tanka ba baka yadda da ni ba sai yaro da ka dauko kai kuma kana zaka dauka wace jejjerje shi yake sauki nemi yaron ka dai ka lallashe shi ya baka labari na kwarai in ya baka kuma to sai ka nutsu da nashi ya kuce to bai na shiga gidan ka masa wani ko wa yanzu ma shi dan ganin ka dena aikar shi ne cika cika mai iskar shi ka ji abin da qur'ani ya gaya maka qur'anin ne zai kuskure kai ne kai daidai to me modi qala hiya radatni an nafsi وجئل شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين ميتي يوميرا قال yace ai kaga can tayi bambaminta me sakamakon wanda ya nemi mata ka da wani abu sai da a sa shi cikin kurkuku ko a ci uban duka shi da ya zo a disai sai ce hiya ita rawa da ni ita ta tuga mun annabci ita ce take so ta yi amfani da shi sai tsaya bin shanan wa shahida shahidu wani mai shaida sai ya shaida shi ko mai shaidan Allah ya ce min ahada daga kabilarsu yace in kana kamisu in rigarsa ne kudda aka kage shi min kudin ta gaba ba sadaka ta yi gaskiya sai fara baka gaskiya in dai rigar ta gaban ce tashi ya tsage to shi yaro neman sa ta kefe rigarsa wa ko shi wannan yaro na kamilar kazibi ne na cikin masu karya in dai gaban rigarsa ne a yage to ita ce da gaskiya ya zo ya fada mata ce don shi namiji yana da karfi saboda haka ta kefe rigarsa وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين كان قميصه إن كوريغان يا كسانشي قد أن تشاجي شي من دبر تبايا فكذب القرية وهو لا ما تنتج من الصادقين إلى daga cikin masu gaskiya
فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن gaishe ka bakan إن كيدكن عظيم mara qamisahu lokacin da mai gida sayyidu kenan ya ga rigar Yusuf udda an cake shi min duburin ta baya sai kunya ya kawo shi kaji wani ilimi shi ma na ba kara maka ilimi ko ba ilimi idan suna fada a daki aka samu ta yaga rigarsa ta gaba shi ne kai kaji Qur'ani ba ilimi ko ba komi in ta ba ita ce ta ji ilimin Qur'ani ba a zo da wannan ilimin Allah wancan kuma ilimin mai kwalba ne shi fa wannan ilimi na shi ne kuma ilimin nan da ya bayar shi za a yi amfani da shi har ranar da za a yi busa a cikin kaho wanda ya kare ta ne Allah yi ta ka gane sai Allah ya gasa malai da ya ce to ka san mijin bai da kishi maza ya ce ka san bai da kishi wanda zai yi zo ya yanke hukunci ma to zan zo wurin ba zo wurin na gaba sai ya ce innahu shi yadda sha'anin yake min kai da kunna yace daga cikin shirin ku ne min kai da kunna magana mai yace innahu yadda sha'anin yake min kai da kunna shirin ku ne inna kai da kunna shirin ku ko azim mai girma shine kai ke ma'anan kai da wannan plan irin naku ne mata babu wani abu plan din ku ne shirin ku ne duk inda ka kai da manyan idan matar ka inji Sheikh Tahir Bauchi radiyallahu anhu yace idan kana da mata shekara 25 kuka yi fada to kada kai wa yar shekara 60 fara ku daidaita kai da matar ku ake wa magana ku daidaita da matar karka ce ga uwar matarka kana kawowa in ka kama ku tafi ce to bari zan kawo maka ita ce ba haka ake ba namiji bane ba dan goyo bane ya sha ga yadda zaki ga yadda zaki ga yadda zaki ga ko uwar ka ga yadda zaki ga yadda zaki da kun daidaita kayan ku ya yi maka da ta dawo ta sake samun kwan wali ne fa faɗa kazi waka kana gani ka kai mabuwar da zai zai abin nan ko kakanta ya shekara na nawa da uban sai ta kissa maka wata hanya ta daban ka yi haƙuri ku daidaita ɗakin ku kawai in ta ce a wajen wurin wata ce to ni tsakanin na da ke kuma sai an je wurin wani ku daidaita na ai shi ya ce innahu min kaidikunna daga shirin ku yake kaidi tare kai namiji baka da wannan su ko suna da shi inna kaidakunna shirin yace azimu mai girma ne wannan shirin ki ne ya zai shiga harkar ɗakin ki rulu da kofofi to ina rashin kishin jima'an Sama'ila Idris mu je mana yo zo a'arida ana hadha wa astaghfiri li dhanbi innaki kunti min al-khati'in ba duka kawai ce innahu min kaidikunna inna kaidakunna azim shikenan sai ya juya wuri su ce Yusuf a harida an kai forget din wannan magana kawai forget Yusuf a harida kawai da kai an haza ga wannan sai juyo wurin matar wata ka tsiri da bike kuma ki nemi gafarar zunubin ki innaki lalle ke kun cikin kasance min alqadiina kina daga cikin masu kuskure shikenan sai shige kamar da Yusuf ya ce baka bai mammari sheki ya baka tambule ta kuma na suka tara da ilimin da bala kira yace ko ka sa zarto kayan ke ne baka yi bukata ni da ilimin kawai nake gadara yace ilimin nake gadara shi bai ma duba tafsiri ai goga yace shi ma mai tafsirin ya lokacin time din sa ne yi ni ma Sama'ila na iya yin wanda yake wannan na iya yin wanda yake wannan maza ta lashira kaza ta cinye karatu to me kace modibbu wa qala niswatun bil madinati ra'atul aziz turawidu fata'a an nafsi qad shagafaha hubba kashaka bakanu inna lanaraha fi dhalalin mubin ana nan sai
iska a cikin ranar da suke magana akwai iska gidan iska sai dauki magana sai gari tunda ai ba Yusuf shi leburan gida bane gidan gwamnati ma'aikata nawa ne a ciki ai kaga iyaka a rana ɗaya lokacin wancan gwamnatin da suke amfani da kuɗi kaza ɗari ake yanka a gidan gwamnati ma'aikata ɗari ake yanka ko wani ofis a kai wa kaza wayannan ne da suka zo suka mai da abin kasa sosai yayi kasa sosai balle gidan shugaban kasa to kaga ga masu figin kaji ga masu dafawa ga masu sa shinkafa ga masu share ɗaki ga masu goge kujera suna kallon wannan attauran da ake yi kaga sai su kai gari kawai ta to labari ya shiga gari sai qur'ani ya ce wa qala niswatun wasu mata fil madinati cikin birnin misra ana ta hada magana aka ce imra'atul aziz matan prime minister kaga wannan ta din ma abu da aka yi qur'ani kenan bai rufe ba akwai karatu a wurin ka koma wurin imra'atul aziz matan prime minister yau ta yi abin kunya turawi ba ta nemi bawanta dun yaron gidanta ne ba kowa ba annabci ta nema yayi amfani da ita yaron gidan da Allah ya kiyaye sai a wuce tsoho da zai wuce ta karshe gaba ha hukuma so koya ta makanta ta soyayya da son ranta ya makanta ta yanzu ba ta da ta rasa wanda zai amfani da ita sai yaron gidanta inna mu da nara muna ganin tafi bazalin tana cikin fata mubinin a fili magana ya haɗu gari an kai kasuwa teburin mai shayi teburin mai goro mai talla baka ji bane ana kan da bibi ala ka kuma mai kauri bai da labe la hawla la quwwata illa billah maza da mata aiki ke to labari sai ya dawo kunnan lady to me falamma zami'at bi makarihinna arsalat ilayhinna wa a'tadat lahunna muttaqan wa atat kulla wahidatin minhunna sikkinan wa qalat ukhruj alayhim إن هذا إلا ملك قريب. ɗaya gumi iri kaga wannan shine zaka ji ana bada labarin gidan gwamna ana bada labarin gidan sarkin yanka ana bada labarin gidan janara su waɗannan masinjojin ne ai kamar zaɓen wurin ne ai duk masu aikin gidan ba su zaɓe shi ba sai da tambayi wanda ke gidan ke ban labari babba na ca Allah ne da ranka ya ba zaɓe shi ka amali kai ko malam suna kallo ana bi da daloli ba a ba su ba kullum raba dala ake kamar ana yanka sani a kwata ba a ba su ba sannan su zaɓe shi iyakan su ba su ɗauka kan su sa moto oga ce thank you to tun da ranar da za ka da oga ya shiga ramin wuta ya shiga ramin wuta ya faɗa ciki su je a jefa ciki to ranar da ka da oga zai jefa musu to ai su da suke yada labari da dakwatance da tabbatacce da wanda ke kama domin za su ga wani babba ya fita ce kaza aka yi da su aka yi to gari ya ce kawai wannan matan ne an lokacin da ta ji bi makarhinna da shirye-shiryen makircin da ake yi wa mata madan arsala sai ta aika ilaihinna zuwa gare su ta ce tana gayyatar mata kamar zuwa ce an bi anguwa ce to matan gwamna na gayyatar gobe lahadi karfe 11 ki rike wannan kati ki yi maza ki ci ta haka gwani take wata na zaune sun zaɓe aka zo ni ba san shi ko ta nawa kan kowa ya aka ce ga kati ka tafi gidan jana Hassan Usman Katsina amma kai kare za ka ce ni kare aka ce kai kare kuma bayan sallar juma'a na ja moto da na zo aka ce kai fakin da na zo aka ce waye sunan ka na ce Sheikh Muhammad Usman nan sai ya shiga na shiga na ga malaman jihar Kaduna ba ke da
rawani yadda ka san an zuba da kwalba na samu limamin abin nan sadarar memorial mutumina dama ta muke sallar juma da araba tun Allah zuwa masallacin juma ba na ce a lokacin da na ce ya to an taro mu na ce a to ba za mu tsaya mu ji ikon Allah ba aka shiga da kullu ko can sai ga Umar Musa sai ga makarfi aka ce alhamdulillah aka yi jawabi aka sama imamu ikara yayi jawabi aka kawo wani jima dan dariƙa aka yi jawabi aka yi addu'a aka ce kowa kare tashi a to dama yana da mu tashi a'a aka aje mana abin da za a aje maka ce ayi zabe lafiya tashi lafiya to haka ta yi ita ma ta aika takarda kowa ta ce matan gwamnati ce tana kiran ke da ke cin wake bushashe shimfiɗa ne fata yi teburin za a yi ga kaji nan ga zabi ga me duk a yanke kuma in ma dai da za ka zo da shi ka zuba za a turo wani ta aika ta ce ku zo ƙur'ani ya ce wa ta shirya lakun da gare su mutakaɗan filo da kowa za ta sa hannu ta yanka lemunta ta yanka abin da za ta ci wa a ta kulla wahidatin aka ba kowace min wanda daga cikin su ƙur'ani sai ce sikina wuka ba wuka wancan da ake yin kasaniya na banza ba da ɗan cokali da wuka da wannan wanda ake dasa tun akwai shi kayan yanke da abin da za a sha ta aje musu da ɗan naman da za a yi yanka gara a yanka da wuka ta ma goga ado dama ma kyakkyawa ne balle kuma ya yi ado kaga ita kyakkyawa ba ta cika dogon ado ba mummuna ce ake gyara ta gyara nan yanzu ka fi kuma nan yanzu ba zai gaji ba amin to kyakkyawa ne dama shi wa qalat khurut alaihin tace ba wani dogon aiki da ke zuwa tsakanin matar da nake so kamar tafiya a hankali ka fita tsakanin nan ka fita dama ga wancan tsama tsakanin su fadan mara ainihin lokacin da mata suka yi kilo biyu da manya akabar na suka girmama shi in ji mallan na zaune wakanda ana suka yayyanke aidiya kunna hannayensu tana kallon Yusuf tana yanke hannunta ta dauka lemu take yankewa sai gaji wa kunna baki ɗayansu suka yi kalma guda ɗaya suka ce hasha lillahi ƙarfi ya tabbata ga Allah ma haza basharan wannan ba mutum ba in haza wannan yadda za ya fi da layin mutane illa malakun mala'ika ne ko ma a mala'ikan ma karimun babba ne haka wannan kyau ya kai iyakan kaji suka ce ma haza amma da yake musulmai sai suka ce hasha lillahi ma'ana ban da Allah sarki ya tabbata ga Allah ma haza bashar wannan ba mutum ba in haza in ma dai illa malakun mala'ika gwagwada da su to ko dai mala'ika ne sai aka zo da sifa adabti ta ce karimin babba ne ba a cikin mala'ika labari sai Allah ƙarya ta da ta bai قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ذات أجريكا ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكون من الصاغرين. تشرك بكنو دموانا. قالت تجدوا ranar wanka ba boye cibi duk kun gari kuna tallana shekara da shekaru nake tare da bawan Allah nan ina ta harin kai hari zai ja da baya in na zafura sai in ja da baya rana ɗaya na daure ne wannan aiki amma duk gari kuka bi kuna yada ne to ba za da kunnan da zai lumtun na nufi shine wanda kuke zargi na akai ba su ma da ce sai mata suka to kai kai mana ko so dai ma abu sai ka ce suna wuri mata ka ba da kai da Allah ta dai shi ne ce ta ce ka ji ranar ta ce wadda kadara wasu ta ce ni na bide shi na tigga masa an nafsi ba ta kama shi yake ta ce kuma ba wai na daina ba ne wadda in lagyan in dai bai yi ma a muru abinda na umarce shi ba ni da yake nan za a jefa shi a kurkuku wanda
kasance mina sagire daga cikin karkarto kunnan zaman ji gaba da gaba dan an suka mun kai za ka yi gaba da gaba su ko su aminu kuma ana zaune a kasan me ne wani abu ne waye bai yi da Allah kai kawai da Allah ke ku to shi kuma me yace qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi ya isa kala yace ya rabbi ya al asijnu kurkukun nan da ta faɗa a bakinta ai bai nemi kariya da kurkukun ba ka kula da karatun maddal sai ce a haku shi fi soyuwa ilayya gare ni mimma game da abin da ya da'una ne take kira na ilayhi zuwa gare shi da dai in zauna a wannan gida in yi zina to kurkukun da ta faɗa zaɓa min shi Allah وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. karatu dogo in ko baka raba ni da ita ba kai ta sarrafi na ka juyar da ni anni ga barinta tare da kai da hunnai shirye-shiryenta to ana nan wata rana fa a subu ilayhin da zan karkata zuwa gare su ba ma ita kadai ba sai matan masu bije ni na yi lalata da su kuma in nayi lalata da su wa kun min aljahilin na kasance da cikin jahilai kenan ya amsa فاستجاب له ربه فضرب عنه كيدهن إنه هو السميع العليم. بيجي ثم با سيجي فاستجاب na amsa kaji masu addu'a me zai sa ka karbi addu'an ka tsarki na alwala a kai ka san tsarki fastajaba lahu rabbuhu Allah sai karba masa fasarfa anhu kai da hunna Allah ya juyar gaban su tana dan su innahu shi Allah huwa samiu shine mai yawan jin addu'a al-alimu mai yawan sani nan zan tsaya da kai gobe sai mu tashi daidai Allah ya kai mu in kai tafiya inda ba kuma sai ka dawo sallu ala nabiyil karim sallu ala nabiyil karim ko ta mai addu'a Allahumma salli ala Muhammadin wa sallam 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 ka san abin da muke kauna ka mana ka san abin da muke tsoro abin da muke tsoro Allah ka nisantar da shi daga gare mu abin da muke fata kai mana duniya da lahira da mu da ƴaƴan mu da matan mu da dukkan mu na duniya Allah kai mana Allah duk mai mana tanadi ko ta mummunan kallo a ko ina yake Allah ka san shi dare da rana kamar da kai da zuwa kansa mu kuma ka daga mu don albarkan Qur'ani Allah karka wala kan mu anan karka wala kan mu a can don albarkan Qur'ani ka mutunta mu duniya da lahira ka mana tsari da talauci ka mana tsari da cututtuka ka mana tsari da fitina wannan sace-sacen mutane da kashe-kashe da ake a duniya Allah ka dauke mana shi don albarkan Qur'ani Allah ka dauke mana shi don albarkan Qur'ani wannan cututtuka da ake faruwa na bala'i ko ina Allah ka tsare mu mai duk inda yake a duniya don albarkan Qur'ani ka ƙara mana ƙarfin gwiwar tashi cikin dare mu karanta littafinka mai sallah domin ka kuma Allah ka karba ka tsare mu ka tsare mutuncin mu duniya da lahira don albarkan Qur'ani ka yabe mana kurakuran ka tausaya mana don girman rabbana alayka tawakkalna ka mu saraka yi wannan rabu da shi da Allah kai babban malamin Allah biya malamin da wannan shine dan wanka rabbana alayka tawakkalna wa ilayka al-masir aja kawai ne na ga ko motar sa na banza